Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Bawa Allah zan sani sunanka. Sunana Suleiman. Suleiman ya hankuri wa rana kafi fiye halitta. Siya ne. Kai! Dakata da Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bawa Allah zan sani sunanki. Amdiya Yusuf. Amdiya Yusuf wa rana ne aka haifi fiye halitta. Ranar Monday. Masha Allah. Ranar Monday ya sunan mahaifiyar fiye halitta. Hey, y'all, come look at this. Nana Maryam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bawa Allah zan sani sunanka. Sunana ba zan yi gwada maka ba saboda ban san me kake yi ba kuma ban san me kake nufi ba. If you want to talk to me direct. Don't go through the corner. Tambaya ne ga mu. To za ka yi kai tambaya. Wa rana aka haifi fiye halitta. Ya halitta ina ganin gaskiya ya shige min tufa amma ba wai ban sani bane ya shige min tufa. Right here, man. Shit, I'm saying. Shi ya sunan mahaifiyar shi. Mahaifiyan shi na Amina. Na Amina. Wai shayar da banzan Allah. Na Sadiya. Shine nan aske magana cewa Alimatu Sadiya da cika ma karin bayani da wannan. Mun gode ka tabbatar. Kwarai. Barakallah fikum, may Allah bless you. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bawa Allah zai sani sunanki. Sanin sunana Aisha Abdulhadi. Aisha Abdulhadi yaushe aka haifi fiye halitta. Fiye halitta ya shige min dufu. Ba zan yi fari ma ba. Ya sunan mahaifiyar fiye halitta. Mahaifiyar fiye halitta ita ce Amina. Masha Allah. Shi wa ya shayar da manzo Allah. Wanda ya shayar da manzo Allah. Hey, y'all, come look at this. Shi ita ce Nana Fatima. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bawa Allah yanku zai sani sunanka. Sunana Samir. Samir yanku tambaya ne gani. Ina tambaya wa rana kafin manzo Allah. Haifi manzo Allah ranar Litinin. Masha Allah. Ya sunan mahaifiyar manzo Allah. Sunanta Nana Amina. Barakallah fik, may Allah bless you. Wa alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bawa Allah zai sani sunanka. Sunana Iskandar Bamba. Iskandar Bamba yankuri wa rana kafin manzo Allah. Fiyayen halitta an haife shi ranar Monday. Masha Allah. Ya sunan mahaifiyar shi. Sunan mahaifiyar fiyayen halitta na Amina. Ka tabbatar. Kwarai kuwa. Barakallah fik, may Allah bless you. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bawa Allah zai sani sunanka. Sunana Ibrahim. Ibrahim yankuri wa rana aka haifi fiye halitta. An haife shi ranar Monday. Tabarakallah. Ya sunan mahaifiyar shi. Jazakallahu khairan. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zai sani sunanka bawa Allah. Ashek Abdul Nuri Sisi zama Yusuf Muhammadu Albadawi Muhammadu Jabbu Wa rana aka haifi fiye halitta manzo Allah. Muhammadu Rasulullahi Mandi. Tabarakallah. Wa rana wa sunan mahaifiyar manzo Allah. Amina. Ka tabbatar. Ya tabbatar. Jazakallahu khairan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Bawa Allah zai sani sunanka. Sunana Abubakar Muhammad. Abubakar Muhammad wa rana aka haifi fiye halitta. Litinin. Tabarakallah. Ya sunan mahaifiyar shi. Amina. Ka tabbatar. Ba da mun gode. Jazakallahu khairan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bawa Allah zai sani sunanka. Yankuri sunana Nuruddin mai lakami Mr. Gas. Nuruddin Mr. Gas yankuri wa rana aka haifi fiye halitta. Ranar da aka haifi manzo Allah Sallallahu alaihi wasallam. ranar Litinin. Masha Allah. Ya sunan mahaifiyar shi. Mahaifiyar manzo Allah Amina.
Ya sunan ta shayar da shi. Halimatu Sa'adiyya. بارك الله فيك. May Allah bless you. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Boy Allah zai sani sunanki. Sunana Na'imatu Abdullatif. Na'imatu Abdullatif ya ku tambaya ne da ni yaushe aka haifi ya halitta. To, ni halitta dai ina zaton shi ne Annabi Muhammad ko Sallallahu alaihi wasallam. ranar Litinin aka haife shi, yau mu Litinin. Masha Allah. Ya sunan mahaifiyar shi. Sunan mahaifiyar shi Amina. Ya sunan ta shayar da shi. Sunanta Halima. Kin tabbatar? Na tabbatar. بارك الله فيك. May Allah bless you.